matsayin ka daban na shaidawa dukan dangina soyayya ta basti nayi imani da Allah nayi imani da ranar karshe ni san tarki babban aiki ne mai jiga ta zuciya soyayyar ki kamar numfashi ce a cikin raina sananin da na kan shiga ina so ganin ki ba kyanan wayo kaina dadin da nake ji ina ganki a gefe daban ne barkanki da kwana wacce nake so wacce nake so Wacce nake so Oh Wacce nake so Wanda nake so ga wacce nake so